Jama'a assalamu alaikum, barkan mu da wannan lokaci. Ci gaba da kasancewa da ka birkete ka koda yaushe da Allah. Idan yanzu na farko shigowar ka cikin wannan bidiyo, ka mana subscribing sannan ka mana liking. Idan kuma bidiyon ya burge ka, ka mana subscribing, ka mana liking sannan kuma ka mana comment. Ci gaba da kasancewa da ka birkete ka koda yaushe. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk wasu abubuwa wanda kuke bukata da kuma wanda za ku ji daɗin su. A yau zan mana bayani ne akan wani wallpaper, an application ne wanda yawanci mutane suna buƙatan shi. To majority sai ga mutane suna sassauke application ɗinsa, sai ka kalla kuma suna samu, sai an biya ko kuma sai ana amfani da data sannan ai amfani da shi. To wannan hanyar wanda za a yi amfani da shi, wannan wallpaper da kuke kallo, za a yi amfani da shi ne cikin hanya mai sauƙi, ba tare da sai an biya ko naira ba, kuma ba tare da sai ka saka data ba. Ko ba data za ka sauke wallpaper, za ka sa duk wanda kake so. Bayan shi zan kawo mana na dabbobi daban wanda za ka kalle su dabbobi ne masu kyau ko kuma wani abu makamancin haka. Ku biyo mu cikin shirin. A yau da bidiyon da zan mana shi ne, akwai wani application, for example, za ka kalla mutum ya ɗaura hoton wani Annamous haka nan, wani scams ko wani abu haka nan, an ɗan ɓoye, an ɓoye fuskan, an yi wani abu da haka nan, design daban haka nan. To wannan application din, ko kuma in ce muku wannan hoton da kuke kallo, ba wasu abu ba ne ana samun application din sa. Wani sirrin standard ya samu saboda ke baya fitar da suna a ciki ko wani abu. To ana iya samun su a Annamous wallpaper, ko kuma za a iya samun su a Annamous scam, za a iya samun su a scam alada, dukkan su za a iya samu a ciki. Amma na dai an fi samun su a Annamous din. Kamar yanzu dai za mu je mu kan Play Store ka sauke application ɗin Annamous. Idan ka sauke shi, sai ka zo ka, for example, bari in ɗan buɗe data sai in mana bayani yanda ake yin abu. Duk da ma wajen da nake babu network sosai, but amma na zan mana ƙoƙari, bari in nuna mana yanda ake sauke application ɗin kuma da kalansa da yanda za ka yi. For example, a nan za ka zo ka saka sunan abu, zo ka danna kan wannan Annamous wallpaper nan. Idan ka klikin kansa, zai buɗe ma shi kamar haka. Yawwa, kamar yanzu da kuke kallo wa'innan applications ɗin da kuke kallo, akwai applications ɗin wanda za ku kalla mutum zai sauke shi, amma na baya da daman da zai buɗe shi, dole sai ya yi amfani da data a kan wayansa. To kamar yanda kuke kallo ga sunan da yawa haka nan. To bari nuna muku, ga nan wani za ku kalla, na riga da na install na shi, shi new ne, new update ne, kuma sannan yana da matuƙar kyau, akwai abubuwa a cikinsa. Za ku kalla ko wasu wanda na sauke, wanda su kuma na riga da na sauke su, sai amma na ba zai yi amfani da su ba, sai in ina da data. To yanzu kai tsaye bari nuna muku, for example, shi wannan ɗin gashi nan, za ku kalle shi, bari ku kalla mutanen da suka sauke da komai da komai, duk da new update ne kan gaskiya, ba a jima da sauke shi ba. Rate ɗinsa yana da 12 plus, kuma downloaders nashi suna da tanki, kun gani bai jima ba, kuma sannan live ana samun shi, kuma yana da sauki, ba da wani matukar wahala, ba da wani wannan. Yanzu for example, bari in bude shi ne, da already na riga na install nashi. Yanzu kamar yanda kuke kallo gashi nan, kun kalla wannan duka abubuwan scammers ne, ko kuma wasu abubuwan da za ku kalla ne na Annamous haka nan. Mutum za ga zai saka, wasu suna so za su saka a fuskan wayansu, wasu kuma za su ringa sa shi a status ko wani abu da makamancin su. Kamar yanzu yanda kuke kallo yana da yawa sosai, kun kalle shi gashi nan, wallpaper nashi, za ka iya setting, za ka yi komai a ciki. Yanzu kamar yanda kuke kallon hotunan, kuma idan bai maka ba, za ka yi zuwa ka yi upgrade nashi, ka upgrade ɗin shi za su ƙara maka yanayin abubuwan. A nan gaba insha Allah za mu nuna muku inda za a upgrade, ko kuma inda za ka sauke wani wanda ba tare da sai ka amfani da data ba. Kamar yanzu da kuke kallon na, ni babu data zan yi amfani da shi. Kun kalla wannan duk su kamas ne, duk cikin sauki, ba tare ka sha wala ba, za ka gani za ka sauke, kuma za ka komai. Duk da ma suna da matukar kyau, za ka dinga ganin wayanka tana maka kyau. Amma na kuma idan ya kasance za ka yi amfani da wanda yake da data ne, bari in rufe data na, ku gani yanzu na rufe nawa datan. Yanzu kun kalla wa'innan, kamar yanzu for example irin wannan HD, wannan for example Wildcraft ɗin nan, wannan wanda kuke kallo Wildcraft ɗin nan da kuke kallo, shi baya amfani sai da data. Kamar yanzu ya bari ku kalla, kun gani ba zai amfani ba, dole sai na saka data. Amma na ina buɗe data, ko kuma ina buɗe data na, ko ina sa data a wayana, zai buɗe min zan kalla. To kun kalla wasu ba sa buƙatar su ɓata lokacin su sa data, amma na in har dai ka sa data, za ka gani za ka komai a ciki. Ku ci gaba da kasancewa da ka birketa a koda yaushe. Mun gode, insha Allah mu ci gaba da kawo muku duk wasu abubuwan da suka masu muhimmanci a gare ku, kuma wanda kuke buƙata. Duk wanda yake da buƙata ya mana comment a ƙasan bidiyon namu, kuma idan bidiyon ya burge ka, kamar likin, sannan kuma kamar sharing ɗin su zuwa ga sauran abokan ku, su dinga gani kuma suna amfana da shi.